ganga ango da amarya tamburan ku sunan dokan wani kadiyo amarya ɗargata ango ta roshi mai farin jinin al'umma wani kadin ango na ta rausaya amarya na ta rangwada amarya na ta ina dangin amarya ko wasu zuwa amarya ya kamata da wani kadin ango na ke kira dangin ango ko ba ku jin kiran mai waka wani kadin mai kiɗan mai waka wani kadin mai kiɗan zamani ya canza da mu ake magana wani ka da daji yanzu mu ake nema wani ne da kauye yanzu mu ake nema ya da kara na ta fito gabas ta bulla wani ka tafin hannu ba za yi kare ba wani ɗari hannun malamai yake karya wani kai ga karna ke raba shi dawowa na yi waɗansu mutane suna da surutai wani na yi kuma alu ba za da tanka ba wani da Allah in yi abin shi to sai shi wani ka dau haƙuri duk kudi na surutai al'amarin Allah ya wuce gaban mamaki wani ka ga sana'ar studio mai tashi har yanzu dai sana'ar studio na